rahama gaba daya da kazo madina komai ka ganshi kai kaya birnin madina laike wajiki da wainiya a birnin madina ba shi ne bi ba bijamiya a birnin madina ka ga halittu guri daya a birnin madina komai yake inda gaskiya a nan za ka girbi shukar ka ta canbije zuwa kullum matsala da damuwa salati ga ali da sabban sa yan uwa asa ummahatina mi iyayen na rantsuwa ikon mamallaki zan da labu da gaskiya na furta cikin tufin sa na yi abin gaba daya uwa ya ta karfafe ni da lidifi da lafiya cikin haikalin na da kadare asadiya maso musanya a baki yafi mu daura mu dai guso idan zuciya ta zarka ka hasken ka ya faso ga salaba ta so da kauna mu raba wa yan uwa musamman cikin ziyalar mai ba mu garkuwa da birnin madina babban bango na faruwa azimul mukama aje aje mai dauke manduwa tabbata ka da mirawa kuma mu saba da shi a inda muke a ko'ina kuma soyayya ake ta jin nauyi mai kamar zuma da harbin ta za a sha a haka ku zo mu je sama mu kai inda ba mu manta shi sakon guda kwarai a daga sanda zuciyar mu ta harba da shi sarai a dukkan bugunan numfashi ya zamo garai muna jin sa ne a girjin mu jikin mu har da rai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam umarnin sa ko hani mu saya kyam da gaskiya biyayya irin ta yankan shauku makauniya mu ci da shiri dan ya ce mu gani mun samu daya mu bayar da ran mu fansar sa mu mance duniya iyayen mu wasu dan halara ce mu karkato biyayyar su ta sace in muka bi su mun fito shewun nan mu malaman mu na ilimi mu gayyato a kowace zamantakewa lamarin ya tabbato mun ba da gaskiya mun da ba da gaskiya salati ya zama abincin ruhin mu yan uwa ba na nufin biyan bukatu ba irin na shakuwa a tafiya zama da tsayuwar mu mu mance mantuwa Shan mutum ya bushe ya samu damuwa da an ambace shi rai ya kada jiki kamar ruwa kwakwalwa ta amsa sakon kujira da gamsuwa mujabin a zuciyar mu ta ruhi da kokuwa cikin jijiyar mu ta ke jini ya yi ta sartuwa ba da gaskiya mun da na ba da gaskiya kar mu tafi da lokacin mu a aiki da kasuwa komai na karuwa mu kulla mu kwance kowace harka ta shakuwa a zarafin ubangidan mu muke ba da rayuwa muna san sa kuma muna jin nauyin sa shugaba muna girmama shi dan ya cancanta ja gaba muna ji da shi muna alfahari da shi ya ba mahaifin jiki mahaifin Bato
zama wanda dig ya so mu da shi ne abin sani zama na sa'in da dig muke ba a ganin wani zama ko ina da begen sa muke farin jini zama rayuwar mu ce mutuwar masu markini zama in ana na annabi to mu ake gani zama sansani cikin sunnonin sa mun sani zama masu bada kulliyar kan ma'adani zama shi kadai yake mana dadi a baɗini zama zahirin mu ba wani sai shi alamuni zama inda annabi ne abin gani ba da gaskiya mun da ba da gaskiya abacin ka sai ka gane ka samu dan uwa ko kuwa dai kana da sauran nema a rayuwa ba dawa ake ba soyayya ce ta gamsuwa tambayi farke ko mafarkin ka ya kai ka kasuwa kananan garin ku zai zo dakin ka har gida da zatin sa har gadan barcin naka mai gida da ruyin ka zai ta yin tasrifi uban gida yayi da kai ya so ya yarda da kai sariful gida kin maka ba da gaskiya bana iya baka istigraki zuwa a ziyarce shi dan uwa elinabi irin da masu usuli ake zuwa tun daga ran da yayi kiranka ake shafa samuwa duk guzurin ka na gurin sa wadatar wadatuwa mafi arziki mafi iya sauka da gamsuwa a taskaro ubangiji zai so maka sabuwa ibi da kanka za a yi maka kure ka dan uwa kaga zuciya da annabi tabbas da shi kaje a birnin Madina ke bayarwa ba yawa sai kaji mai kira yana ta kira babu shi kuma sai kaga ga ka kai so sai kaga babu kai kuma sai kaji kai sallama an amsa kamar kuma sai kaji an taba ka ba hannun babu kai kuma sai kaji ka tsaya kamar ka zauna a nan kuma sai kaji jukuna suna motsi babu su kuma sai kaji rayuka suna tasbihi kamar kuma sai kaji harsuna suna ta kadawa a nan kuma sai kaji koran mu suna ta gudana ina kuma sai kaji zantika irin na mazaje da sallama kadana ta baka babu abin zahiri ga motsin fuka-fukai ta ina za su zo kuma ga saukar mala'iku ta tunanin ka su kuma ganyaye suna zuba a idanun ka nan kuma hasake suna ji sashe ganin naka nan kuma kamar kai a san da ba kai bai naka je kuma da ruhi ya kan fata bai bai zuciya ba ma da zati ya jilmiye shi rai bai gani a nan hau kuke zama an ta tashi can sama ina ji ina gani ban san mai na ce ba ma annabi ne abin gani an mutu ne na ganta aljanna abin da armashi ban ga mala'ika ba ba zare rambakar sashi ban kwanta ba ban ji amman wata tambaya ba shi ban ji gawa ba ban ji an wata busa ba tarsashi tsaya ba kana ban ga sirati ba ko kusa idan zan fada a barni na ce kar a karkasa ya mata na gidan Ahmad ga ta nan kusa ashe shi ake nufi gam daga tar na can bisa ba da gaskiya mun da ba da gaskiya salamun alayka ya qurrata aini nasira salamun alayka ya mai rauda da kausara salamun alayka ya alqibla madogara
salamun alayka ruhin kudira da marmara salamun alayka ramar Allah haban kasa salamun alayka afwar Allah ta kurkusa salamun alayka sirrin zati adolasa salamun alayka mai sako mai yadurkusa inda da ba da gaskiya anan sai ka aika ranka ya tunkari can ciki ana maraban da shi zaka tine cikin jiki kurewar iyakacin ladabi babu mallaki ko ya ma akai da kai ka bukurin masarkaki kana sallama da harsha ana duba zuciya abin diddake cikin ta adiba a gauraya idan ta yi kyau ka kyauta ta ita ko ta sunkuya sannan tai ta tumbudin asraran ka dai daya za a baka fadama da shi kazo bukatun ka ga sunan burjig sun yi dandazo ya buya da bayyana ba su shiga cikin azo in alamar shuhud ne ga ka gaban sanan kazo Allahu alaihi wa sallam.